Jama'a assalamu alaikum, mai magana Aminu Saira Muhammad, shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited kuma daraktan shirin fim ɗin labari na. Ina son dan ba da wata sanarwa ne a gurguje. Last Friday da ta wuce shine muka haska last episode na season 4 na shirin fim ɗin labari na. To Allah ya sa muka dan sami kuskure na rashin sanar da cewa an zo ƙarshe kuma za mu je hutu. To hakan ta faru ne sakamakon bani ƙasa kuma dai abubuwa sun sha kaina. So da Allah muna ba da haƙuri, in Allah so ya yarda ba da jimawa ba za mu sanar da masu kallon wannan shiri lokacin da za a dawo season 5 ma'ana zango na 5. Muna godiya sosai ga masoya wannan shiri, ga masoya wannan kamfani na Saira Movies. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.